Zancen banza zancen wobi kai. Kaga dan iska. Za ka ja a yanka ni sannan haka samu dama gingidi ina magana da wallahi Alhaji ba karamin kokarin nake aikin nan idan ka ga artar da dai salamu alaikum Hajiya zo mana wallahi Alhaji wallahi ba kokarin da ringa yi wallahi dan zabga mata ni wala mutunci ga ma Alhaji sha kuma dan muto nan Alhaji ba karamin kokarin nake a nan ba Alhaji kai Allah ya nako Hajiya kina gani ba Alhaji kora ta zai Dadi ni gaskiya ba za ku kore shi a cikin gidan nan gaskiya ina jin daɗin aikinsa haba dadi Ni kuma ba zan bari a yanka min Alhaji. yawa ka ji Hajiya kin ji batu alƙur'ani sai ka ban gidan nan dan Allah dan annabi a taimaka ka tayi ka bar gurin dan mu Alhaji sai ana yawo. ko ku ga mai gida Ai, Alhaji magana nake. Matsalar ai wanda kuke dauka. Ai duk ba ma'aikatan kuke dauka da kirki ba. Allah Irin mu wanda aka yakin ba sasa da mu muka shiga igo aka harba mu muka tafiya karan doniya muka fita muka yi banna aka dawo da mu muka kara shiga aka shafa mana mai muka dawo daidai wallahi mu kamata dauka aiki. zan yi tunani Kwana na uku a ko kai da Isra'ila. kai ake haɗa bakin ne ka zo ka ƙara ganin sirri na ka to ka bar gurin nan To shi kenan. kaga mutum ya zo ya tsaya yana jin sirri na to sa kake nan kun haɗa baki Ah, shi ya zo ya danne ni kai kwana uku Isra'ila suna son saka aiki. Wallahi. Mu muke harba a igwa mu tafi mai awa uku muna tafiya sai mun kashe makiya sannan mu dawo a sake shafa mana mai koma daidai. Amma ka dauki wani mai mangalilan kan ina na kamar na uwar ruwa. ai ta yi wannan riga ta hice in yaƙi sama yake A ta tashi me? A bar da fa ne wayo ne kawai da dare ya ji sanyi zai ja bargo. to ka bari zan Gobe ko? eh Gobe ta nake. wannan ka zo ka mai Allah ya albarka. Allah ya albarka. ya kamata aka ce auren na gida hajiya taso hajiya Alhaji. na'am hajiya kin san me yasa na taso ina sabon mai gadi da muka yi wallahi zuwa zan jaraba shi kar ya zo ya sa a yanka mu Ƙwarai kuwa. billahi lalli da kin soya ba ƙariya ta ba a banza a Shi ne ƙwara dai ka duba kar shi ma dai wannan din ne ya sa a yanka. Ana cikin duba ya mana dai je ka duba. ba matsala kuma karu Bacin to shi kenan. karu ko ba sai du Antalle Antalle can banza Rana kuma. Masalla asuba ba. Inna lillahi wa inna Antalle Na'am Alhaji. Dan yawa. wai na ce jiya baka ji wani gurzu kamar an shigo gidan nan ba Ashe ka ji Alhaji. ni na ji wannan Ai jiya. Ai mutanen da suka dawo. Da Allah ya taimake ni muka kai ruwa muka kai mari muka kai goro muka kai mai mata na sara Allah ya ni na rage rage zashi ai makaman nan Allah ya ba sa a ga sun tafi da makamai amma ba abin da suka taba a gidan nan Antalle na'am kuma da na so su yi ma wata sabuwar sanda sabuwar da tsaro Alhaji na ka samu wannan na ka samu dan talle yanzu wannan kai har kana iya bude baki ka ce kana kula min da gidana wallahi kana so
Thank you.